Assalamu alaikum warahmatullah. Ina son dan yi amfani da wannan dama don gabatar da nasiha akan wani abu da kusan ya zama ruwan dare yanzu. Kusan ko ina da aka ga wannan abu yana faruwa. Kuma zan yi wannan magana ne saboda yadda abin yake kona ni a cikin zuciyata. Kuma na san ire-ire na masu kishi dole su ma suna gani kuma dole abin yana kona su. Magana ce akan ƴaƴan da ake rike su, musamman ƴaƴan da mata suke rike su, ƴaƴan riko ko ƴaƴan mazajensu ko ƴaƴan ƴan uwan mazajensu ko ƴaƴan wasu dai wanda dai su ba su suka haifa wannan yara ba. Irin rikon da ake musu da irin azabtar da su da ake yi da irin zaluncin da ake musu abu ne wanda idan mutum yana gani dole jiransa yana ɓaci. Kuma abin yanzu zaluncin ya kai matuka wanda har makwabta sukan iya gane cewa ana azabtar da waɗannan yara. Har mutanen anguwa suna iya gane cewa waɗannan yara ana azabtar da su a gunda ake rike su. Mace ce da aka ga ta tada yaro ko ta tada yarinya wanda ba ita ta haife ta ba, ta tada ita karfe 4 na dare na safe ko karfe 5 dan safe. Yarinyan nan da tashi ba wai don ta yi ibada ba, amma ta tashi don ta yi aikin gida, ko don ta yi wanke-wanke, ko don ta yi wanki, ko don ta yi shara, ko ta yi wasu ɗawainiya na aikin gida, wanda kuma ba kawai a wannan rana ba ne, washe gari haka da ta maimaita. Kullum haka da a tashi ta karfe 5 na safe ko karfe 4 na safe ba don ta yi ibada ba sai don ta yi aikin gida. Kuma da zaran gari ya waye ta gama wannan ayyukan, ko a ɗaura mata talla ta je ta yi talla, kuma a fitar mata da kayan tallan a kofar gida tana sayarwa, ba ta kuma komawa gida ko ba ta komawa ta huta har sai lokacin da waɗannan kaya suka kare koma dare zuwa magariba. Wannan kuma kullun haka zai dinga maimaituwa. Kuma su waɗannan mata da suke azabtar da waɗannan yara, ƴaƴan da su suka haifa din suna nan suna kwanci a cikin gida. Idan gari ya waye a musu wanka su tafi makaranta, su waɗannan ƴaƴan rikon ba a kai su makaranta, ba a kuma ba su wani abin da zai taimake su na rayuwa. Su kullun ɗawainiyan gida ne da kuma azaba suke sha. Kuma abin da dai baka mamaki, su iyaye mata da suke azabtar da irin waɗannan yara, kuma su suna burin wai su ƴaƴansu su dawo na gari, ƴaƴansu su dawo wasu mutane na musamman a cikin al'umma, su karantar da yaransu ko ƴaƴansu su je makaranta su samu karatu, su je su gama karatu ma su samu aiki. Amma waɗancan ƴaƴan da ba nasu ba kuma su suna shin azaba, babu wani abu na cigaba a rayuwarsu. To saƙon da nake son isar ma irin waɗannan mata, musamman waɗanda suke waɗannan riko, to lalle ku sani sunna ce ta Allah, babu yadda za a yi ki ebo ƴaƴan wasu kina azabtar da su ke a gidanki, kuma kina son ke ƴaƴanki su yi albarka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma shaida ne ku je ku shaida wa kanku, babu yadda za ki azabtar da ƴaƴan wasu kuma ke ƴaƴanki su zanna lafiya, ko kuma ke ƴaƴanki su samu ci gaba na rayuwa, ba zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma in dai akwai wanda kuka sani ku nuna mana su magani, in dai daki ci gaba da azabtar da ƴaƴan da ba naki ba, to ke ma ƴaƴanki ba za su yi albarka ba. Kuma idan kaddara ta kaddara cewa ke ma kika mutu kika bar duniya, to haka yadda kika azabtar da ƴaƴan wasu, to wataƙila ke idan aka zo azabtar da naki ma ninki akan ninkin naki za a yi. Saboda haka wannan kuskure ne, zalunci ne a fili, kuma su ba su dauki abu ma komai, ba su ma kallon wai laifi suke yi. To gaskiya saƙon da dan isar muku shine ku sani shi Allah ba zalimi bane, ba zai yi shuru, yana kallon ku kuna azabtar da ƴaƴan wasu, ku kuma ƴaƴan ku su zanna lafiya, ba zai yiwu ba. Saboda haka irin waɗannan ƴaƴan da ake azabtar da su, su suke daga baya ma a rayuwa, su suke dawo mutanen kirki, mutanen ƙwarai wanda da samu ci gaba na rayuwa, ku kuma ƴaƴan ku da kuke tattalin su zo su lalace, su dawo watsatsu a cikin al'umma. Saboda haka wannan nasiha ce. Saboda abin yana faruwa kusan ko'ina, kowane anguwa ya ka samu ire-iren wannan abin, wanda abu ne wanda babu daɗin ji, babu daɗin gani. Saboda haka mata ku ji tsoron Allah, in dai kin san ba za ki iya rike ƴaƴan da aka ba ki ba, ki mayar da su mu masu ƴaƴa. Wannan shine gaskiyar magana, amma lallai abin da ake ba a kyautawa. Abin yana da zafi, yana da ƙona zuciya, gaskiyar magana. Allah ya rufa mana asiri. Assalamu alaikum.